Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Yadda ake yin kwanciyar goho. Wannan yanayin kwanciyar jima'i ne da mace za ta saka gwiwoyinta a ƙasa da hannayenta, sai mai gida ya afka mata ta baya a wannan yanayin. Idan a durƙushe take, shi ma zai saka gwiwoyinsa a ƙasa ya riƙe ƙugunta ta baya da hannayensa. Haka idan a sunkuye take, ta dafa gado, tebur ko kujera, shi ma mijin hakan zai tsaya ta bayanta riƙe da ƙugunta. Wannan yanayin shi ma bai da gajiyarwa, sai dai mata suna buƙatar a shige su ta wannan yanayi a hankali cikin nutsuwa, domin yanayi ne da duk ƙanƙantar azzakari mace na jinsa sosai a cikinta. Shi yasa ake so a yi a hankali, kuma hakan yana gamsar da mace sosai da sosai, domin tana samun natsuwa da kuma samun gamsuwa a yanayin wannan kwanciyar. Kuma shi ma kansa miji zai samu gamsuwa sosai fiye da yadda ya saba ji idan ba wannan kwanciyar ba. Don haka ma'aurata yana da kyau a dinga canza salo-salo na kwanciyar jima'i, ba wai kawai a ringa yin guda ɗaya ba. Hakan yana sa mutum ka ji ma baya sha'awar yin jima'i. Shi yasa muke kawo muku a kullum kaloli da salo-salo na irin kwanciyar jima'i da ya kamata ma'aurata su dinga yi. Da fatan kuna amfanuwa da waɗannan darasussuka da muke kawo muku. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin al'umma su amfana.